kuma kuna musu yayyafi saboda da tambanku su ma suke samun wato karfin gwiwa suna ƙara koyon ababba da yawa waɗanda za su zo su yi muku kuma ku ji daɗi yasa idan suna haka ya kamata kuma ku dan sassake musu ba da batawan lokaci ba wato akwai wanda ke shigowa wannan fage ya kamata iyayenmu kowa ya kwanta tambansa ya bude idanunsa yana shigowa da zafi ne yaro mai zamani Allahu Akbar. Mr. DJ idan ka shirya wanda ke neman canji akwai canji a nan wurin. Ikon Allah yau muna da manyan an wasan Hausa a wannan gidan wannan ake yawan gawaita ganin su a cikin wato kwalba to yau ga sunan sun kawo kansu live ga sunan ga su wato Mr. Arif mazaji kenan wato ga sunan su Mr. mai suna Alhassan ga su Malik Ibrahim ga su Pabuji ga su Faila ga su Hawwa'u ga sunan na ce zan ci gaba da kira har a gama wannan wasan ba mu kare ba ba da bata wani lokaci ba kamin mu soma wasa za mu kira waɗanda za su zo akan wannan high table su zo su zauna ya su a ci gaba da wasa yasa Mr. MC wannan aikin ka ne ba na bane da farko da zama fara kira kamar da ka sani Khalifa Adam Khalifa shine president da hoka da baki daya shine wanda ke matsayin mu a babban mu Allah ku kame shi nan saboda naga an mai tabe da yawa kenan masoyan shi na yawa gina kenan duk masoyan shi ba shi tusi don Allah yanzu za mu gani kamar ya nawa su ne kwa in dai ba ya nawa su ne kwa bane ku ba shi tusi don Allah na ce kuna gane na ce duk masoyin Khalifa ya zo ba shi tusi kawai ban ce fai ba haifa na san kin tashi ba ki hankuri haifa kenan surukinta kenan yes ajiya mun gode Allah ya saka to Mr. President ya yi kyau Mr. President ga wurin zama ku ba shi hanya okay okay a leading member wanda ke ni yau na relegate shi na kai shi wurin gashi leading member ne da whole Ghana wanda ya san abin da yake yi wasan arewa ne ka san waɗanda ke sai bakin da kuma shin gani kuma ka san saura Mr. Maxwell Alasan leading member ne da whole Ghana baki da ita sa zo na haba ko mana ya yana ni kawai zo kai zo mana ya yana ni kawai ban fadiwa kare ban fadiwa zo ban fadiwa Allah ban fadi ba ka ku ce na ce gauro ne ban fadi ba
ban sani ba ko magana don ni yana ne kuna zo ne kuna tabe ko wasi ba ku bashi Mr. Maxwell ke sai no saboda gauro da shi yasa ba ku bai wuti kai amma ya riga da kunya Mr. Maxwell je ka mana gashi wai yau shi da kanshi je mana gashi saboda nuri dini sai na tare kudin na tare kudin lafiya dole ta tarwa okay okay Naji, the next person to ask it. The next person to ask it. Zan kira wani style guda kawai. Style ne wanda suka sai sun san shi.
ya cika da abin ban mamaki. Wai me yasa Hausawa kuke son haka nan ne? Ba ku kane bane ai. Akwai yaruka da dama da yawa nan waɗanda suke da wakoki za su fita so rera. Muna da Fulanawa. Fulanawa kuna na ko ba ku? Akwai Fulanawa gidan ga? Fulanawa say yeah! Fulanawa! Fulanawa! Wata musamman muna da hajiyoyi na kalafiya kamile. Akwai hajiya Aisha Cimfudi. Hajiya Aisha Cimfudi tana nan. Sa'ilin nan kuma akwai wato Kubura Bakufe. Hajiya Kubura Bakufe. Allahu Akbar. Yanzu duk Fulanawa wa gaya muku su ma suna zuwa. Don haka Fulanawa ku gyara tambagu kwakwan sosai. Ku nuna ma Hausawa kuma kuna nan Hausa Fulani. Mr. DJ idan ka shirya. Fulbe jindiga, fulbe jindiga, fulbe jindiga, fulbe jindiga, fulbe jindiga. Bewa kuri. Wannan special guest ne wannan. Mawaki ne kuma